San da dawa. Gwana. Me wannan yin to? Sha. Dan baka san darajar wannan abu bane. Din matar take shan wannan. Kan Allah malam rufe mun baki. Me zan yi da wani kankana? Ka rasa me zaka kawo cikin gida sai wannan abun tsiya. Ba da zage kankana ba. Kai ma wace ne kai kadai. Dan matar take shan wannan. Ita da mijinta sai dai san barka. Tan. Alquran? Wai mai gida me yasa a rayuwanka baka son zaman lafiya ne? Na fa gaji fa, na gaji da irin wannan shakiyancin da kake min a cikin gida. Na gaji ba zai yi tuntuni shekara kusan nawa ina zaman haƙuri in ci gaba da zaman haƙuri ba zai yi ba wallahi. Saboda kin gaba a buɗe nama ba, kin gaji da haƙuri. Da nama na buɗe kuma zaki haƙuri. Allah na duba jira. Kin gana? Allah. Ke barin kankanan ba. Shekarar mu da ke. Ai ba siyo kankanan kake ba, gurji kake siyowa. Gurji kake siyowa ba kankana ba. In dai ka sha kankana, Allah zaka shekara 10. Zaka shekara 10. Tana bincika. Kanka yake ji mahaukaci ya fada rijiya, sai ka tashi ka dauki tibin ka shiga da shi. Sai jin kwashe gaba daya. Kankanan yarinya za a kaiwa, ko ita ba za ta sha ba. Dubo ina gaba daya. A'a. Tunda ka zauna fa malam kake shan kankanan nan a wajen nan. A'a ba zan iya ba. Ba zan iya ba. Kai in ka je ka gama gantalinka da shi a kasuwa ka da shi. Ni in yi dafarsa zuwa cikin gida. Kai ka dauka ka taho da shi. Ha, Alhaji Hajara na doza miki. Wallahi na doza miki.